Zan kira wannan. Adam iya zango. Shin ko ka san cewar har yanzu zaraddini sani, abokinka zaraddini sani har yanzu yana matukar yin gaba da kai? Saboda dan har na ɗan jima cewar a wata majiyar cewar ya ce idanka idansa sai ya yi fata-fata da kai. Na sani ai ka shigo gidan mana me kake a waje to? Wa? Ni? Kara uba. Salon wato ya zo ya same mu ya haɗa har da ni yi mana shegen duka ko? Wallahi ba zan shigo ba. Kara uba, alƙwaran ba zan shigo ba. Ka zo akwai matsala ne, don girman Allah ka taimaka min yanzu ina jira. Kenan tun da ka ce sai na zo. Wallahi ba zan je ba, amma karya kawai ina zuwa. To shikenan naji ya isa da Allah ina zuwa ya isa. Ga wata waya dai tana shigowa. Adam ya zango ne yace in faɗa maka sako daga gare shi ya ce in ka isa kana ji da kanka kuma kai mai ƙarfi ne. In ka isa in dai har kana ji da kanka to ka zo ka same shi a asibitin Malam Aminu Kano. Ga nan zuwa. Hello? Kana ina yanzu kana ina? To maza ka baro gida dan wallahi na bincika na ji an ce mutumin yana nan ya ɗauko sharbebiyar adda ya taho gidanka da ita. To maza ka zo ka same ni a cikin asibitin Malam Aminu Kano yanzu nan. Shigo ciki ka samu shigo ciki. Ina ciki. Kai ma ai ka san ba ma rabo da ofis. Shigo ciki da Allah ka samu ina ciki. Okay. Yawwa. To kun ga yanzu za mu ga wa ya fi ƙarfi a cikin ku. Kuna ta wani tsoron junanku. Barin tashi ma mun bakuren nan kar ma ku ce ni na haɗa ku. Kane zaka ta mana. Zaka ta mana